mun manta ba mu gaya muku ba, ana nan ana ci gaba da gasar Nura M Inuwa ta miliyan 1. Ko da yake na san mai sauraro zai ce to me yasa hana zuba ba da sakamakon gasar ba bayan an ce kwana 10 ne za a yi kuma gashi an cika kwana 10 har ma an zarta. To ga amsa. Nura M Inuwa ya sa wannan gasa da nufin kwana 10 za a ba da sakamakon wanda ya zo na 1 a bashi kudin shi ya dafe ya je ya sha shayi. To sai wani abin al'ajabi ya zo samu a cikin wannan gasar, domin duk yadda ake tsammanin gasar za ta fi to ba haka ta zo domin an samu mutane bila adadin kuma kowanne ya turo nashi, don haka dole sai an ƙara kwanaki 5 zuwa 6 zuwa 7 domin a ƙara tantance wane ne ya zo na 1 kuma wane ne ya zo na 2. Sannan kuma a da miliyan 1 ne Nura M Inuwa ya saka, amma yanzu kuma ya ƙara ya ce miliyan 1.500 za a bayar. Ina ma a ce lokaci zai ba mu dama da mun kawo muku rahoton Nura M Inuwa kuje inda yake faɗa da kansa yana cewar an ƙara kwanaki 7 sannan kuma an ƙara wasu 500,000 a saman miliyan 1 wanda ya ɗora a farko. To yanzu kuma sai mu kawo muku mutane suke ta hakilan cin wannan gasar, ga kaɗan daga ciki ba za mu samu dama kawo muku su gaba ɗaya ba, amma ku kalla ku tantance kanku shin ana za a iya samu na ɗaya ganin ko kuma za a samu na ɗaya. Maza kan su fito su ga hanya ka hanzi, maza ka tsaya dole dolan su siratsi, maza kai ɗaya ka isa dukkan su karotsi, maza babu abin da suka yi ma na rantsi, maza har adawa tuni kai ka zama zaki. To kun ga wannan, to ga wannan kuma. Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. Bello da mo haƙuri ne taken ka, maza mai nasara ka gaba ka jin doka, maza jalla kasa gaba ba ka yin shirka, maza na ɗaya ka zama yau ba na biyun ka, maza kai ka fuwar da ta sa ka zama dirka. In kun ga wannan, to ga wannan. Bello da mo haƙuri ne taken ka, mai nasara ka gaba ka jin doka, maza jalla kasa gaba ba ka yin shirka, maza na ɗaya ka zama yau ba na biyun ka, maza kai ka fuwar da ta sa ka zama dirka, maza an gida kai jiya har yau ma kai ne rani. Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. Ka cika harka tun basa, inda ka so kai ne ya karasa, babu daga babu laya ka motsa, wanne da kun sai karfi mai tsatsa, ka zama mai sa mai haƙi ya tsotsa, ya taba kai yokunci balau ne rani. Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. To in kun gama ganin wannan, to ga wannan. Kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. Tauraro Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. Fari na sanya bakaki na Allah, wanda yayo ni yayo kowa dalla, shi da ya kwal mukawa bautar sallah, yadda ya so haka za a yi mai jimla, bani tsaye a hadin kar na ga illa, in ka da zo na neman sa'ada. Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara ce a gaban ka, mai BHK sa'a ne sa'a. Ka ƙara dubu na salatin manzan ka, wanda ya zo ya hana a yi mashirka, wanda ka so shi ya ce duka mabi ka, shi ya saka a rana da suka duka, sa'a hali da sahabbai dai duka, dan darajar suka sa damu da sa'ada. Ajiben da maza kun bar dutse, kai gaba ne nasara
gumbar dutse maza kan su fito su ga hanya ka hantsi maza ka tsaya bella dolan su siratsi maza kai ɗaya ka isa dukkan su karo